a lokacin da kai sujjada ita ce lokacin da yafi dacewa ka roki Allah kuma kai addu'a. Lokacin da mutum yayi sujjada ya zo mafi kusa, ya zo kusanci da Allah madaukakin sarki, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce a lokacin da mutum yayi sujjada to mutum yayi kusanci da Allah. Babu lokacin da mutum ya zama mafi kusanci da Allah kamar lokacin da kai sujjada. Saboda haka dan uwa, a lokacin da kai sujjada kasancewa yanzu ka zo kusa da Allah madaukakin sarki, ka yi kusanci da Allah madaukakin sarki. Saboda haka ka faɗa mai bukatunka, ka faɗa mai damuwoyinka, ka kai kukanka gare shi. Duk lokacin da kai sujjada to wannan ita ce lokacin da yafi dacewa ka ɗaga hannu ka roki Allah. Wannan shine lokacin da yafi dacewa ka faɗa ma Allah bukatunka. Wannan shine lokacin da yafi dacewa ka fito da kan bukatunka da kuma damuwoyinka ka faɗa ma Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya yi alƙawarin cewa duk wanda ya roƙe shi zai amsa mai. Balle a ce ka roki Allah a lokacin da kai sujjada, ka roki Allah a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce mutum ya fi kusanci da Allah lokacin da ya sujjada, saboda ka kankan da kanka, shi kuma Allah madaukakin sarki yana son bawon shi kankan da kanshi a gaban shi. Saboda haka idan kana so ka roki Allah, ka yi sujjada, ka faɗa ma Allah madaukakin sarki bukatunka da kuma damuwoyinka, ka roki Allah, ka ce ya Allah ni mai rauni ne, ka taimaka min. Ka ce ya Allah ni mai bukata ne, ka biya min bukatana. Ka faɗa ma Allah madaukakin sarki bukatunka a lokacin da kai addu'a, zaka samu biyan bukata. Allahumma barik.